shikenan kawo nan. wannan fim da ake tallar shi ko ina Mai suna Fati. suna Fati, na rasa wani irin fim ne wannan. Ba za ka fuskanci wani fim din ba sai ka shiga, saboda kaga yadda mai shadda yake tun yanzu fa an fara me ake cewa an fara sayan kati. To zai mai shadda kana ganin me za ka iya cewa akan wannan labari? Wallahi ciyaman, ni kadai na san wutar da na sha lokacin da ana yin fim din nan. Kuma Allah da na san lokaci yayi da yan kudade na za su dawo, Allah ya da. Saboda wallahi na ƙara samun ƙwarin gwiwa sosai. To gaskiya jama'a suna ta fatan alkari wannan fim. Ni ya ce abin da ya bani mamaki, wajen rabin tiket ɗin sinima ɗaya ya ƙare, wai tun kafin ranar ta zo. Ashe To ni kaina yanzu mata na suka taso ni suka ce lallai in je in karɓi musu tiket kada tiket ya ƙare. a ai ciyaman ba zai ƙare ban Allah ya da. To haga ya kamata in gaya mutane gaskiya su yi rugungunto gurin sayan mai aka cewa gurin zuwa neman tiket ɗin nan. A ranar Juma'a ba 27 ga wata. Kada ka zo kana bin layi, kana bin dogon layi ana ci nan na ga yawo wallahi in biya sawa sai ya bi layi dan yana zuwa zan rashin ce sai ya bi layi. Jama'a da Allah ku yi sauri, ku yi hanzari gurin karɓar wannan tiket na Fati 27 ga wata za a fara. Ya kamata ce kana cikin na farko, saboda na alƙawari zan zo da alawa mai tsinke. Duk wanda ya fara zuwa za a ba shi alawa mai tsinke, kuma ba zai gagara ba in na biyu ma ya zo a bashi, na uku ma zai samu in Allah yadda. To na 100 ba. Na 100 zai samu. Ba zai gagara ba, ɗarin ma sai mu kokari mu zo da alawar a buhu, duk wanda ya zo har zuwa 100 ya samu. Dan na ga mutane nan suna ta magana kuma suna bi. Ni dai ba na faɗa muku suna na Dauda Adamu Kahutu na ashe ni kuma gani Abubakar Bashir mai shadda, producer kamfanin Rarara Multimedia, babban kanin Alhaji Adamu Dauda Abdullahi Kautura. Ta muna godiya, za mu karfiya da ku haka, muna bi muna duba wanda suka tura kudin katin su ko kuma suka yi suka karbi wannan tiket nasu. Ka dai yi kokari wannan tiket ya zama hannunka saboda tsaro, ba dan tsoro ba. Ba na so a ce mun shiga gurin da za mu karɓi alawan nan baka a ciki. To ina godiya zan kuma ci gaba da bibiyar ku ta wayannan shafuka namu mai shadda da kuma ni Dauda Adamu Kahutu wanda kuke gani na a yanzu zahiri, ko kuma in ce kiri-kiri, ko kuma ya kasa kiri da kiri ganin annabin tsohuwa. Muna godiya, muna ma kowa adda Allah ya kai mu wannan rana lafiya, Allah haɗa mu wannan guri da alheri. Na gode, na ga wani ya rubuta na gode, bari in gaya masa ai yanzu an dan ƙara masa abin nan saboda mun fuskanci rijistar tashi ta yi nauyi. In ka ce na suka ce ashe. Muna godiya, muna